mawaka ne wata rana a sama. Ni na zo da yar nasiha ta gun al'umma. Idan an maka sharri dan uwa kar da karama. Wanda ya sha maɗaci yau gobe ka ganshi da zama. Mai gona ta sharri shi ne zai girba da dama. Nazari mu dinga nazari. Nazari, nazari, nazari. In ka ji ana yin zancen ka, kai ka kai ayo ne. In ka ɗan wancan masoyi wani makiyi ne. Ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne. Ni da dan na gane sai na toshe kunne. Kai ma ka toshe kunne bar hangen wane. Abinda Allah ya so ka samu wajibi ne. Kuma a hankali ne rayuwar mu tana a zare. Rabon ka bai wuce ka koda kana a zaune. Kukan kurciya jawabi ne in ji mutane. Ni ko inda zan yi dawa a baituka ne. Karkafi da rai da samu in kana a raye. Karkafi da rai da samu in kana a raye. Nazari mu dinga nazari. Nazari, nazari, nazari. Duniya ce makaranta har da malami. Ɗauki takardun ka karanta da alƙalami. Kar da ka yarda yi makaranta dinga azumi. Kar ka biye wa zuciya ta saka ka zauce. Nema sani garar da shaidan ka kakar ya dace. Addu'a ga mumini ta zama garkuwa ce. Allah samu dace zinabai makauce. To sai mu jajirce ayyuka mu nace. Na fi son ganna a sahun farko. Mai yin murna da samun sakamako. Kyakkyawa da an kira ni in miko. Dacewa gun ilahu mai nema ba ɗan adam ba. Nazari mu dinga nazari. Nazari, nazari, nazari. Mu dinga nazari. Ya gajiya? Lafiya kalau wallahi. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya ibada. Dama Malam Musa ina son ganin ka. Okay, to wani abu ne ya faru? Malam Musa wata shawara nake so in baka. Ya'yan yaran anguwan nan da suke yin wasu abubuwa kana jawo musu alkaba'i da waye ka san shi alkaba'i baka san inda zai faɗi ba. Haka ne. Yawwa to ka gani dan haka ya kamata a ce irin wannan abubuwan da kake maganganu a kai ka daina yin su. To irin wannan idan yaro yayi laifi addu'a ya kamata a ce kana yi musu. Saboda idan kana musu wasu alkaba'i kana jawo masa alkaba'i yaron fa ba shiriwa zai yi ba sai dai ya ƙara lalacewa kuma gudun abin da ake. Haba malam liman ni na mayar wani abin kirki ne yasa ka tsaye da ni to duk wanda kaga ɗansa ya lalace laifinsa ne. Ni na waɗan ba za ka taɓa gani ya biye su ba ma. Kai ba zai ma yi wannan ba. Ya'ya duk sun furnaci unguwa. Ya'yan Allah ba ni. Ya'yan gasunan dai. Duk wanda kaga dai yaron shi ya lalace ba san ransa ba. Kawai makaddari ne na Ubangiji ya kaddara hakan. Iya wani iyayen in ya kokarin sa fin yadda kake wa ɗanka ma. Amma kai da Allah ya baka kaga malam dan Allah dakata mutane za su zo su ta aifar ƴaƴa su gagara control din su haka ake yi ni kaga ma tafiya ta to ai babana ne dauke ni maka tafi kauye aikin gona kuma abin da ba mu da wuri ba wato ranar ina zama ana in kaga wata
mota ni tun da uwa da haifan ko a mafarki ban taɓa yin tunanin akwai ma irin wannan motar ba a duniya. Na rantsi da Allah ko wallahi Allah ko sai nan Allah sai mun sa kafar mu da tsohon nan ai kowa dole ma sai mun sa kafar mu da tsohon nan kai kuma ta ko sira maka to kana ta wani fada wallahi mutumina wannan tsohon ne baban su Mustafa Allah ko tsohon nan dole ina ga sai na tsara musu na rashin mutunci shiriyeye ina ga maka wallahi kai ka dakata ni ku banni da shi kawai ni na san abin dan tsara masa ku zuba mana ido kawai ni da shi ku sha kallo Allah wajar halin irin wannan mutanen wallahi to kai kuma me ka shirya har kake magana baka da shi to me shirya in ban da shirman sa ai ni kawai abin da nake so da ku da za ku biye ni da kawai mun tare shi akan hanya mun masa tsinannen rashin mutuncin tsiya calm down abokina ni abin da zan gaya maku shine yanzu muka tare shi muka mar wannan rashin mutuncin ya samu hujjar da zai ci gaba da munafurtar mu amma ku tsaya sannu ba ta hali muna nan za mu zuba ido mu ga irin matakin da za ka dauka wato Aliyu ina jin ka kamar yadda nake gaya maka jiya wannan batun magana da kudu wannan da maka jiya da daddare ko ka manta jiya ka fara mun labari to amma kuma labarin naka gaba daya ka san da ke abubuwan namu gaba daya sai hankali ban tsaya na saurare ka kuma kai ma na kana dan surun lokacin ba lin sha normal me ya faru kenan wallahi ina baka labari yarinyar nan ta mugun bata min rai sosai fa wallahi ta bata min rai so ka san mun fara jawabi ne akan na mata wani bayani akan wani bikin da ta gaya min daga farko sai nake ce mata to harkar bikin kin san yanzu babu kuɗi wato ka san mene daurewa muke ka san mene abin da nake so ka fuskanta ka san su yan mata a yanzu suna da wani irin yanayi ne ka gane ku wasu abubuwan bai kamata kana faɗa mata ba ka mata maganar biki da kake kana ji ko wannan kawai ana yi ne era moderns ka gane kawai idan ka tashi mata bayani ka mata bayani akan abin da yake zuciyarka ka gane ko cikin yanzu sai hankali ka san abin kawai gaba ɗaya ka faɗa mata abin da yake ranta ko da mata an ɗauka mata rana ma normal za ka kawai ta watsar da wani ai baka san wani abu ari ba sun yi ita ta fara kawo mun kuma kaga bikin nan na kawata ne babbar kawata ma sosai tunda ita ce ma babbar kawata a bikin to kaga dole za a ce wasu hidima haka zan mata ko da haka kaya na anko ne da hidima ta mata ka sani dole za a yi saboda tana babbar kawa bai kamata a ce ba to na mata wannan bayanin sai ta ce ita dole tilas lallai sai na haɗa kuɗin da ya kai 15,000 to kaga 15,000 yanzu ina zan sani wani umman ne ba ta gagar ba insha Allah ka san maza barka da barka da huta normal Allah ki dai komai kalau ya gari wai me kuke tattaunawa na kuma tafiya kuna zantuka haka wallahi in nan ce ta caza mun kai kawai baka ji irin wani abubuwan da take kawo mun wallahi aboki na ko abin da nake tunani kawai kai ka caza ma kanka kai yarinya tana faɗa ma wasu abubuwa kana dan yankewa su kawai ka zubar na ga ma kai abin da yake ranka amma ka za kana ta wasin ta mun naka kawai wallahi ba daidai bane babu da aikin yi ba dole mata su yi wani wulakanci ba ka san yan matan nan ne yanzu a ce ma anko a cewa menene abu da iri daban-daban ka san na ji ma ina ba babar aboki na shawara akan ka san yan matan nan ne yanzu gaba ɗaya sai kana da su waye wala a ƙasa na gama ba kowa ce zaka zo ka same ta wani soyayya ta arziki wani waye kuma ka san gaba ɗaya mun takura mun yi wani waye ba mu kai ma mun sa kai sai wani san yan mata muke da duka abin ya shiga ne ka san baya da amma kamata dan yi advising din kai ani da ban san ma babu suna da wasu yan mata ba ai na dauka ran ne je dan hada kayan sai dan yi tankin sama haka ne kawai shikenan sai wayo da ka sani na ga maka an da babu da ya sako kasa yi cik sun bata shi na ga maka gaba ɗaya in ba gan shi a gidan wancan galan ba za gan shi a gidan wancan galan gaba ɗaya lalace na kawai kawan mamaki wallahi Allah wallahi to kai yanzu zamu zauna mu zauna kawai mu je mu dan zama na daban nan mu dan shana mu sha ai ina ji ko ba ta gagar bare tunda muna tuge za ko normal za mu sa ta normal sai zuwa gobe insha Allah ba lokaci ya ba ta gagar ban Allah za su yin da za normal sai ta hada kai Bello ina jin ka san shawarar da zan baka duk abin da zaka yi yadda zaka yi ka sai yadda zaka yi ka raba wannan dan uwan naka da wayannan yan iska dan in ba haka ba za su bata wadda kuma ta wuce tunaninka daga baya ku zo kuna cizon yada in Allah da za ku gwarda kan saboda ni ma abin yana ci min tuwa kwallon shawarar da na baka kenan in kaga zaka dauka to in kaga baka dauka ba ta rage naka to in Allah da za a kokarta yin haka ni ma na ji dadin wannan shawarar da ka ban don Allah da zan iya kokari na ya dace daga nan zuwa gobe yau da dare zan same dan mara magana Allah ya kai mu gobe zan je in samu abokan nasa mu dan tattauna da su akan in sayan da zan yi in sa su rabu da yaro gani na don saboda ba zai yi su zo ina kallo su bata miya
Ya gari ya aiki. Lafiya ya gari. Alhamdulillah. Alhaji Murtala ainin nake ta jira in ga yaran da zan aika shi ma baka gida. Wallahi na je gurin Malam Jiba ne karɓar kuɗi na da na ranta masa. Ka san shi da taurin bashi. Ikon Allah. To Alhaji Murtala ka san Hausa sukan cewa kyan alƙawari cikawa. Ƙwarai kuwa. To yau gashi Allah ya alƙawari na kawo ma kuɗin da na ranta a wurin. Yawwa bari na duba ka san an ce wai kuɗi ɗan irge ne. Ha'a Malam Isa ya nake ganin naira 5,000. To masha Allah kamar yadda muka yi da kai na karɓi 5,000 akan zan kawo maka naira 7,000. Har na tanadi 7,000 zan kawo ma. Ina kishin gide a kofar gida. Na murda ɗan kurtutun rediyo na kunna na ji gidan rediyo sai malamai suke cewa tsarin da muke kai gaskiya ba abu ne mai kyau. Kai da Allah dakata ni za ka rena wa hankali duk da baka saurari rediyo ka ji wa'azi ba sai da ka zo ka karɓo bashin kuɗi na saboda tsabar kana so ka cuce ni to wallahi ina mai sanar da kai gaggawa cika min naira 2,000 na ko kuma in maka ka a kotu daga can sai magarkama a je a ajiye ka kai ta zama a can sai san da na neme ka. Awa Alhaji Murtala akan naira 2,000 zaka maka na kotu. Kwarai kuwa in kai baka san darajar kuɗi ba ni na san darajar dukiyata. Yanzu idan ka kai ni kotun wata hujja kake da ita daga police station har kotu da hujja da shaidu suke amfani ko kana da wata hujjar da muka yi a rubuce cewar na karɓi 5,000 a wurinka kuma idan na tashi dawa zan dawo ma da 7,000. Oho wato abin da ka dogara da shi kenan. Kwarai kuwa baka saka sani in lafta kaina zunubi ba kawai dan ina so in faranta ma dan haka ka je ka duk abin da ka ga dama ni kaga tafiya ta. Ni za a rena wa hankali a unguwan nan duk da baka tashi sauraron rediyo ba sai da ka zo karɓi kuɗi na to wallahi zan san matakin da zan ɗauka akan iri-irin. Saboda tsabar an rena min hankali kan sai doya amma gyara da dankali saboda tsabar an rena min hankali in bada kuɗin kuma biya ya zo ya gagara fi sabilillahi. Assalamu alaikum Alhaji. Wa alaikum assalam me kuma menene ni ba ko ne taimako na zo. Kaga da Allah yanzu nan ma bata min rai akai bana san irin wannan yawon maula ku ba ku da aiki sai yawon maula. A'a Alhaji wallahi ba maula na zo ba. To idan ba maula ba me ya kawo ka? Me ka zo yi? Wallahi Alhaji ni bako ne yanzu na sauka a garin nan aiki ne ke nema kowanne iri ne zan yi. To ce ma aka yi ni din gwamnati ce ko kuma kamfani ne kawai da zan dinga ɗiban mutane aiki. Dan Allah Alhaji ka taimaka wallahi ina da buƙatar aikin nan. Kaga saurayi kar ka ɓata wa kanka lokaci ni kuma ka ɓata min rai saboda ba wani aiki da zan baka dan haka kawai je ka da Allah bismillah ka je ka nema a gaba. Kaga saurayi zo. Saurayi ka yi karatun boko? Eh Alhaji na yi karatu bari ma ga takarduna. A'a kaga da Allah dakata. Ni da ba karatu ne ba me zan fahimta a jikin takarda. Kai dai kawai in ka iya karatu da rubutu to shikenan ni abin da nake nema kenan. Haka ne na iya. Ka iya? Na iya. To shikenan zo dumo ciki. Ka samu aiki yaro. Baya za a yi ne. Kamar yawa ban gane ba. Ka fa san Idris baya da lafiya fa. Bana ce ba gaskiya dan ban da wani labari akai. Ka san gaba ɗaya da ke ba zama muke ba. Indai na ga bana ganin kowa shiru abun ya tsaya wallahi. Wai da ma haka aka yi. Amma yanzu ya kace ga za a yi. Yaushe za mu je mu dubo shi. Ka san ni abun da nake tsoro wannan tsohon nashi wallahi akwai matsala. Kullun karatun allo ya biyar rarratsa shi wallahi. Ya kace ga za a yi. Kare kan wallahi zuwa zai ta mana wannan wa'azin nashi da wannan faɗan nashi ni kuma ka san faɗan nan ne ba na so ta mana wannan wa'azin insha Allah. Kawai shi ya saka kawai ina ganin mu sharar da shi kawai in ya so in ya warke kawai ma haɗe alayi kawai shaharar da shi amma ni nake gaskiya bai kamata mu shaharar da shi ba amma dai to hakan na ga za a yi dan ka ba wani shiri muke da wani nan baban nashi ba ya biya faɗa da yawa wallahi dai bai faɗan nasa dai akan gaskiya yake yi amma ina ba na kai mantar wani gaskiya Allah wannan faɗan nashi ba mai amfani bane kawai ta mana wani wa'azin shi wannan mantarin wa mun san gaskiya ai to yanzu kana ji dubba wannan ba wani fure su kake ga zamu ne ya kamata mu bota hanya ba gaskiya mun zauna hakan nan wala bara ta yi fa Allah ba kai wani ke gani wancan a ina ba wannan ba gali ne yake towa ba ne na tunanin kamar shi ka ce mun mutanen Lagos ne fa na fata yau shine dan naga alama yanayin tafiyar nashi ga dan lau wallahi kaman shi fa ta yi kai karo yau ka ce kawai akwai hawa sama wallahi kai ne to wannan iyawu ya yi zo kai ka sani yayi wallahi dole ne shi ne fa
ba matsala ina gaba ne ƙarar so ko za mu je mu wani cika ne ai na ga wani fari ne kai ba dole cika ba kana nan kullun a sanya ta nan na ga ma gaba ɗaya gari ya tsotse ka kai baba amma gaskiya wannan namu ji dadin zuwan ka shine ko wannan maza ya to wai gali kwana da yawo ya ake ciki ne gali kuma wai ya na ji ka kira wani da ne wannan ai wai kana nufin da ne ka share na ga iti suwa nan ne shi sa gaji na kira wallahi ba goza kawai ka sa kai goji Allah da ya biya wannan ya ake ciki ne wai ya Lagos din dai wallahi Lagos sana can dai gaba ɗaya na ga ma wancan din na in baya da lafiya da ba ta mutu gaba ɗaya ba kowa baya ganuwa Allah wallahi wai ya je can ya makare ko ta ma ce wallahi Allah ne ya tsotse shi wallahi na ga garin ne gaba ɗaya can na haɗu da yara na gaya ma sun yi wani ras kai baba yanzu faɗa min sirrin mana na ka wani wannan ne ga wani gaya ma ya wani tirri ka zo ka bin ma'anan gun kawai kai ka shiga can kana wannan bari za ka yanzu mu je a samu ka kariya ya kamata mu rage ta majalisar kafin ya kamata kana ji baba duk ba wannan ba ya kamata mu gaskiya ko abin da ya kamata mu kai sai ba a rayuwar nan ka gani yanzu nan ni da wannan gayan ko muka rage a area nan fa daban nan fa kai ya ba da Allah duk sun kama hanya Allah to ka san wancan kan dama din yawo ne babu da ma ba ya zama fa sai mu neman shi mu neme shi mu ya yawon ya mai yawa yanzu abin da nake gaya dole ya kamata mu haɗu da babu rasu wallahi dole za ta kuma na ka fara zama dan na'u ka gani wannan yanzu ya kana ganin shi ya zama wannan kawai kana kallon shi amma kana ji akwai shawara guda ɗaya da na yanki kana ji ina jin ka tunda yanzu Allah sa kai ka dawo kuma na san dole ba ka dawo gaba ɗaya kai ma a bushe ba bar da na dole yadda za a yi na san ba ta dry ba ta bushe ba ko ba haka ba a jike take kai ai shine ai yanzu kana ji idan ka je gida ka dan zauna kai wanka ya kamata dai mu zauna duka yanzu abun wannan zancen tunda ka sha hanya tafiya iya tafiya alaji bari na sha rana san ka taure Lagos ba suna nan mun ga fata ɗakin mu na can area ba suna nan saboda ka san ƴan anguwan mu da sa ido ƴan buro ba shi yasa na ba sa ɗakin na area can ka gane matsala gode mun tashi sai mu same su ka gane ba hakan za hakan za yanzu kana ji kai ka je ku raka shi ko kana ji ni zan zauna anan in kun dawo ko in ka biyo ta nan yin dan abu nan sai mu haɗi ko baya bari mu je sai ta hada ku baya za ta baya gode Allah dai ya biya Allah dai ya biya gode shikenan ba yawa barka da mu ana sai ta fito ko ran sa
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ya aka yi ne? Ko dai kai zan tambaya na kana wasa makami. Baka san siyasa ta zo bane ba? Ai dole za ka gan mu da makami. Ai siyasa ta matso. Ai yanzu aiki sai da wannan ai aiki sai da kayan aiki. Da wannan za mu yi aiki bana a siyasar nan tamu. To yanzu kana mun bayanin siyasa ce ta matso. Siyasa fada ce kana ta wasa makami kamar wanda zaka je filin yaki? Ai baka sani ba, ai ta wuce fada ma, yaki ce. Siyasar birnin nan ai yaki ce, tukur yaki ma za mu yi shi. Dan kaga wannan gaskiya ba zan batta ta zauna haka ba. Kaga yadda ta yi bakin nan sai ta dawo ja da jinin al'umma. Dan gaskiya duk wanda ya zo wallahi sai dai babu sa ta haifi wani. Babu saurarawa a harkar bana. Yanzu kana mun bayanin za ka sha jinin al'umma. Yanzu fi sabilillahi wa rasulihi. Wannan ai ba halinka bane. A matsayinka na saurayi ka zo ka ɗauki makami kana cewa wai za ka sha jinin al'umma da makami. Ai baka sani. Yayanka mu mun san halinsa ba haka yake ba wallahi. To ai matasan yanzu ai mu ne ai. Ai in ba mu sai a zo a rena mu ai. Ai ba za mu bari a rena mu ai. Ba za mu bari a rena mu ba. Idan ina da wannan akwai mai tunkara ta ka san ai babu wallahi. Duk wanda ya ganni da wannan ya ganni da wannan ai ya san akwai ba reni wallahi tallahi. To yanzu fi sabilillahi ka sahar al'umma shine abin da ba za a rena ka ba shine kake ganin wai shine wayewa. Wannan ai ba tsari bane tsakanin da Allah, wannan ba dabi'a ku bace ba. Dakata bello kaga dadin ma fa abin da yasa muke girmama ka saboda kaninka ne wallahi ba kaninka, amma ban da shi yanzu wallahi tallahi yanzu bellon kawai dan kira ka shi babu batun wani girmama ka yaya ne babu bello. Ikon Allah kenan. Yanzu babu ras har ni kake kira suna na yau a fili haka fili garan ka suna haka dadin ji a bakin ka? Kai mamaki kenan. A in ta kai mu daga haka ma ba wai kira iya sunan ka zan yi ba. Wallahi in kai wasa kana cikin wanda za ku hau kan addan nan. Garanti kuna kai ma in kai wasa. Dan haka kawai ba na son ganin ka nan ka bace min. Ba na so in ci gaba da ganin ka nan ka bar ni na ci gaba da aiki. Kai Babros, ni ka duba ido na ka gaya min wannan magana ko kunya baka ji ba. Ina matsayin yayan abokinka. To idan ta kama da duka ma zan dake ka. Ba abin da zai faru. A matsayin yaya nake a gurin. Kai Bello, ni zaka da ka? Gaskiya babu ros abun da kai gaba ɗube dacewa wallahi ni har ka riga ma kan mamaki. Kamar a me fa kake ya za a ce wani mutum daga ma faɗa wai ka zare ka bi shi da gudu. Wai kana faɗar Bello kenan wannan yaron Bello? Ya shi mana. Haba Mustafa. Kamar baka san halina ba kai fa ka riga da ka san ko ni wannan yaron ya ise min wani abu. Ka san inda muka je muka zauna muka yi tafanci muka yi menene amma har wannan yaron ya ce zai ja ni da wani abu ka riga da ka san halina. Wallahi ina gaya ma ba dan ma yanzu ina dan wani tunani ba Allah sai ya je fede shi wallahi raba shi biyu wallahi ta kuma inda ba zai dawo balle ya tsaya ce zai rabu kai ka riga da ka san ni Mustafa kawai sai dai kawai mu bari ne amma inda muka zauna muka yi rayuwa ka san ni ai miyanka ne kawai ci ne kawai ba mai. Amma bros ko dan kaninsa abokin mu ai ka dan daga mar kafa. Wani kaninsa kuma malamin Mustafa kai ka bar ganin kai ma ba kaninsa ba kai ma yanzu in ka mun siyata ta tashi tsab zan iya ma aiki wallahi ba na raga wa mutum ainihin abu na tashi kawai ya tashi kenan ba na sassauta. Gaskiya bros abun naka na ga alama gabe yake. Ba bros to ya maganar komawa makaranta. Ka ce me Mustafa? Wallahi Mustafa kar ka sake mun maganar makarantar nan dan ba ta ita nake ba kwata ba ta ita nake ba saboda makarantar nan ba abun da ban manta ba kaga course din da nake a department din da nake a school din da nake duk ban sani ba to kaga me zan sani ka ji abin da na gaya maka Mustafa dan haka kiyaye wallahi kai abokina ne na kwarai shi yasa ba ma wannan da kai. To shikenan tunda na baka shawara ka ji ka dauka dan haka ni ban wuce kawai. Kwarai ko ban dauka Mustafa dai irin wannan shawara ban dauka wallahi. Masauraro assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci sannunku da kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na noma da kiwo shirin da hukumar gidan rediyon wannan kwana lafiya lau tashi lafiya ya aiki alhamdulillah. Khalid wani abu ne ya faru ne naga ka zauna kuma ka ki tashi. Lai baba dama ina so tambaye ka in wasu kuɗi da nake bukata. To bashi zan baka kenan. To matsalar ma idan na baka bashin kai ba wata sana'a kake ba bare in yi tsammanin zaka dawo min da kuɗi na har da riba. Abba baba wani maganan bashi kuma kaga kaya na fadi sun tsufa shine nake so in sake sabi. Ye
wato kayanka sun tsufa kana so za ka sai sababbi ko? Ni ina can ina ta ne faman nema ba dare ba rana, amma kai kana nan kana zaune kana tunanin ya za a yi ka kassara min tattalin arziki na. To wallahi tallahi Khalidu ka kiyaye ni, idan ba haka ba za mu sa kafar wando ɗaya da kai a cikin gidan nan. Shikenan bawa, naji. Tunda ba ka bani kyauta ba, ka bani bashin, in ya so ni zan sanya zan yi na biya. An hana ka din, na ce an ƙi a bayar, ko za ka danne ni ka kwata ne? Marar kunyar banza marar kunyar wofi, tashi ka bani guri. Kenan bawa, kun kawai nan kuna tara kuɗi ba zakka ba sadaka ba kwaci ba kwawa mu ci. Wannan ba rayuwa bane ba wallahi, wannan bai kamata ba gaskiya nan. ba tare da mun kammala ba. Idris kenan. Ai hakuri ake, ka san an ce aski zo gaban goshi yafi zafi. Amma an maka daure gaba kadan za ka ga mun gama tun da yanzu a extreme ke. Wasu kwantam kaga ai sauran bashi da yawa. Shikenan. Malam Mustafa Allah nuna mana da alkhairi, Allah sa kan shafa alkhairi. Amin amin. Yanzu Malam Mustafa karka na rubuta majalisar Hussein Karbura ta go Ali sai. Kai Idris, ka san ba na son zuwa majalisar nan taku. Saboda ka san halin abokan nan naku har yanzu akwai wanda suke shashaye don gaskiya ni bazan ci. Aba Mustafa kai ma kar ka zama ɗaya daga cikin munafukan nan mana. Kawai mu je ka raka ni, in kuma ba za ka raka ni ba kawai ka gaya mun. To shikenan mu je. Don't worry. Okay fa. Maza za ne ka san zaman majalisar nan ne kawai muke zama mu rage ta, to makaranta ba mata mu kaɗai muna zanna gaiwa ka san shiru ne ai gaba daya. Wallahi nake ga ma ni kai na abun ne yana damuna wallahi. A ce rayuwa shiru ba komai, tsofi gaba ɗaya sun bi sun sa mutane ido. Rayuwa kaɗan yi ta in brief komai normal amma yana shiru gajeji ba ciks wallahi. Yanzu kana kula yarinya yanzu nan za ga an sama ido. Gaba da manyan namu ka san sai hankali wallahi. Ni ba ma wani ne ke bata min rai ba. Dabin tsofin nan gaba ɗaya sun samu ido, dan zaman da muke a majalisar nan ma mu dan ga irin kawai din nan to su gaba ɗaya muka zanna ba ma sa jin daɗi wallahi nake ga ma ba ma yawa baban wannan Mustafa. Ni kai ba ma wannan ba, ina wannan kanwata sai take zuwa ta wuce wasu kyauta ta bayan layin to yanzu gaba ɗaya baka ga layin ma hana ta wucewa ta gun ne 2 days na gabata wuce wani abu ne fara haka ko dai nake ga maka kasan baban nasu to ka gane mutane ba su waye ba suna maganar mu yan iska ne muna fakiya muna menene ka san yanayin gaba ɗaya shiru ne mutanen ba za su taba wayewa bane ina ke ga ma gaba ɗaya rayuwar sai hankali Allah amma dan Allah kai yanzu ba wata abu da ka tsara wani fulani da za a dan yi ne da Allah a cikin lamarin nan ni abin da nake gani kai school din ne nake gani gaba ɗaya ta fita kai na Allah ni ka san me nake tsarawa ne ina tunanin abin da ya kamata a yi kana jiko tunda dai shi wannan tsohon gaba da kai ni fa kullum fa ban da magana wadda ta wuce babansa Mustafa nan fa tsohon nan fa ya gama takura mana rayuwar mu fa kai ne baka fuskanta wa alaikum salam my friend normal wallahi ya ke ciki ne kalo wallahi bana da wallahi ne ke ga mana ko rabi na ka shiga ne ya Allah aliyu ka gama da hansa oke a can wala na gama I forget me ma shi ta gaban magana sai ta hada bari mu sa kai normal ka sa ya gode wa sai mun hadewa Khalid wai mai Idris yake nufi ne ranan nace a malam Musa rashin mutunci ya hana yau kuma sai gashi yana yawo da ɗansa Mustafa sai ka ce wani babban abokinsa rabu da shi dai dan merenin wayan tsiya kai bar ma yace ta kare Idris ya jima da Allah yanzu in yazo wace magana ce da kai a bakinka da zaka faɗa masa ai ya san komai kai kana ga wani yaron wai har wani mai kuma hannu yake mu kashe da shi dan renin wayo zo mu ji abin da zai ci maza wa alaikum salam a dai me labari ne wallahi normal wallahi maza dai har na wuce kuma ku kira magana zan yi a haba Idris ai ba magana tsayawa ba magana zama ai me faru kai Idris ka san yadda muke da baban tsohon nan yaran amma ai ka zo har yawo kake da shi sai ka wani bai ka ce friendship ɗinka abin ya ban mamaki wallahi gaba dai sai ka tuna babban abokinka ku dakata mana ba ku ga nufi na ba so nake na jawo yaran nan gaba ka dan mu dora shi a network sai mu ga baban nasa zai ci gaba da zagin mu ne ko kuma ya ne kai gaskiya abokina wasan kai yana burge ni shikenan ka san me yanzu bari mu ce saboda kada ga jira na no case ba gaskiya kamata ka kullu wallahi saboda gaskiya kake bata mana bata mana kai ka mana komai ai kawai ba shikenan ba kawai mu gare yaran nan mu sai ka taro kudin darin nasu ya kawo mana shanye mu buro ba shi dai ba duka baro nan layin ma duk wannan layin ba ake tunani yanzu kawai ga nan in ya kawo fa shikenan komai normal amma ina rayuwa dan sa ta nan normal sai ta hada dai kawai ne kuma bayawa sai mun normal sai mun hade kawai na mai kun saba bari na rage kai
Assalamu alaikum. Malima. An mu lafiya. Lafiya kalau. Ya lamura. Ya aiki. Ya sanyin nan kuma. Alhamdulillah. To masha Allah. Dan yi mun gode Allah. Yayi kyau. Alhaji Murtala. Malima. Wallahi wata tafiya ce ta taso mun gobe da sassafe. Shi yasa na zo da wannan dare domin in zo in same ka a sanya za a bullo al'amarin. To wani abu kake bukata kenan? Ina damun bukatar rantan naira 5,000 ne saboda zan dan yi kuɗin mota da kuma yanayin tafiya yadda za ta kasance. To liman ba a rasa nono a riga, akwai kuɗi, sai dai ban sani ba ko ka san tsarin nawa. To kamar ya tsarin naka yake, dama bashi har da wani tsare-tsare da ake yi a cikinsa? Bashi ne mako yake da tsare-tsare musamman ma nawa. Yawa yanzu ka zo da buƙatar naira 5,000. To tsarin shi ne yanzu idan na baka 5,000 ɗin nan, ka je ka gama amfaninka, ka gama bukatunka da ita, idan ka zo dawo min da kuɗi za ka kawo min naira 7,000. Saboda ni gaskiya bana cinikin da bari. Subhanallahi. Alhaji Murtala, kuɗin ruwa fa kenan. Maliman kenan. Dan ma kuɗin ruwa ka ce ba kuɗin wuta ba. Wani abu ne a ciki? To ni gaskiya Alhaji Murtala, wannan tsarin ba za a yi da ni ba. Idan za ka bani 5,000 in dawo ma da 5,000, to shi kenan. Amma idan ba za ka bani 5,000 in dawo ma da 5,000 ba, ka riƙe abinka, ni ba na bukata. Taimakon ka ba zan yi liman, har kake nema ka ci mun mutunci, ka ci mun fuska a aikin banza. Wani taimako? Kana so ka kai ni ga halaka? To idan baka sani ba ma yau ka sani. Allah ya hana karɓar kuɗin ruwa da bayar da shi. Kuma ƙarin bayani a haka yana cewa dukkan wanda ya karɓa da wanda ya bayar, in dai akan sani suka bayar, to Allah iya fushi da su, kuma Allah sai ya hukunta su akan wannan al'amari da suka gabata. Liman kenan. To kai ne mutum na 15 da kuke gaya min wannan magana. Saboda haka wannan ba komai bane illa bakin ciki. Ku dai ba dama ku ga Allah ya rufa wa mutum asiri, sai kun nemi ta yaya za a yi ku ga kun banka damar. Saboda haka ni dama yanzu haka ma ni ina shirin kwanciya, ka aika aka kira ni. Saboda haka ban koma ciki, Allah ba mu alheri. Yawa ni ka ga tafiya ta. Oh, dama har yanzu akwai irin waɗannan mutanen? To Allah ya kiyaye mu da dukkan zuri'ar mu. To ni ma bari in koma. Khalid ba wani motsi ne, ka san fanin gari ya cuta gaba ɗaya bana jin daɗi wallahi, shi yasa ga kawai in dai gari ya cuta bana nutsuwa, ina tambaye ina wannan, ka gane ai. Kai matsalan ka kenan babu Rose, ba ka iya zama sai da kayan ƙari. To ni nan da kake gani na fi ka matsaltsalu wallahi. Haba Khalid, kana dan Alhaji Murtala wanda ya fi kowa kuɗi a garin nan, amma kake kukan babu, to mu ya za mu yi kenan? Ba za ka gane bane ba wallahi, baban nan na gashi yana da kuɗi, amma kankamo ne, naira 10 wannan sai ka dage kafin ka iya cire ta a wajen wallahi wannan ba wannawa. Baba ka ɗi karatu ba. Kai rabu da karatun nan baba, duk bige ne wallahi. Baba ba ka attendance ba, ga CA kusa nan kagen zama za mu fara jarfa. Shi wa mai ba da siyan ne, ba wancan mutum bane na can bayan gidan mu? To ai muna tare da shi ai zai bani dole zai dan wannan ka hande zai dan yi min ya dan kafata min ita. Ba abin za ka duba na ba sani ne ba sabo ba, ba za ka stay ba. Ba sai riki wannan ba, yanzu in ya iya samun dan siyan wannan ya samu dan samu koda ba a hada na sami yadda ake so ba. CB kace ko me ma ni na manta ma abu. Baba wannan ba za ta ma rana ba. Awa tuni za ta mu rana. No. Ka ganta fa. Ba ka gane ba. Me ba ta kawo mun ba. Ba bro. Ba dai kudi bane. Kudi ne. Ha ba. Ba karatu kuma kana dauka ko in an samu abinda aka samu wanda ba samu. Ba bros. Gara ka me da ke an kasan. Ha gani da ba haka sako ba. Zaka karatu shine gacin dan talaka. To ni yanzu karatu man ana yin sa ba abin da nake fahimta, kawai yadda ya shiga ya dan yi abin da kawai yayi ni ba fahimta ne, ka ga na ga kawai na dan jika na dan wannan bacci ne ma nake ban san ma me ake.
yasa na ga duk abin kawai ya kamata in watsar ɗauki guda ɗaya wanda na ga zai fi mun saboda haka gaskiya ba makarantar nan fa zan yi ɗan yi ta baya kawai in bata kawai. Haba tarkace tuntuni ina nan ina ta faman jiran ka amma ka ki ka zo ka na jira ka ki ka zo ka haka shi aka samu baba na san ga abin da yake bukata ba a to ba ke sai baba ba ke inda wannan inda ya haba tarkace ai ba ke sai inda ya samu ai magana ta kare ai da ma shi din muke jira nake dan waiting sitin a hawa baba ai ba ke sai tunda wannan ta zo ai magana ta kare ai baba dama ita nake jira bismillah baba sha kawai rabu da baba me kake nufi ne ko baka yarda da ni bane ba na baka abin sha ka ce ba ka sha kai da kai ai ba haka ai ba na bukata ne kawai baba ai mutumin da ya dau abu ya baka zai sha har ka ga ya daga zai sha ya baka ai kawai ka dauka ka sha me abun baka wani sha ba na wannan ne kawai ka gane hawa baba ni kan gaskiya ba na son irin alamun irin wannan ai ba da ai ka sani ai kawai in baka yarda da ni bane ka fito ka gaya mun karar amma ya azancin zan dau abun ba ka sha ka ce mun ba za ka sha ba ai duk wanda ya nuna ma haka ai ya nuna ma harkar irin bai yadda da kai din nan ba ko wani kai kana dan saka wani abu a ciki ko kuma ka ga ba wannan ai ba ka sani haba ba bros kana da kai ai ba haka amma ni haka kamar ban yadda wani abu kawai yawa baba ya kan ya fa ai sha ba ke su ba ai duk ga yana taraye duk kana indai za ka yi zaman nan gurin ai dole sai da haka sha ba wani ke ba ke zuwa ba sha ba Shot. Kai gaba abin da ka saka ne. Wannan ai baka ya bane. Ina so zan ci. Oke baba, ke. Baba, ina so zan ci ne kawai ka bari. Oke baba. Yau da gama. Ka dai gane. Ka bude ita mana. Kawai da bai. Idan dai kika bari ni zaki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki. Sayan nagari mai da kuɗi gida, don haka muke gabatar muku da shagon Alhaji Musa Communication Center. A shagon Alhaji Musa Communication Center muna cajin wayoyi, batira, MP3, touchlight da dai sauransu. A ɓangaren downloading kuwa muna turin waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Turanci, waƙoƙin Fulatanci da littattafan Hausa, wa'azi, tafsir, kira'ar karatun Alƙur'ani mai girma da dai sauransu. Haka zalika bangaren fina-finai muna tura fina-finan Indiyan Hausa, fina-finan Amerika, fina-finan Hausa da kuma fina-finan Turanci wato Nigerian film. Alhaji Musa Communication Center bai tsaya a nan ba. A bangaren caza muna da manyan cazozi masu cika waya a kankanin lokaci kamar su Blackberry, Phil, Itel, Tecno da kuma USB cable da dai sauransu. Bugu da ƙari muna sai da earphone kala-kala kamar su Opia, I Love Music da kuma earphone din nan na zamani wato wireless Bluetooth har ma da MP3 wacce ke da FM radio da Bluetooth akan farashi mai rahusa. Alhaji Musa Communication Center muna da batira kala-kala kamar su Tecno, Itel, Phil, Johnny, Samsung muna da kyasa-kyasai na wayoyi kala-kala da kwaba na Android da na keypad, ring, screen guard, sticker da dai sauransu. Shagon Alhaji Musa Communication Center bai tsaya a nan ba. Muna sai da katin waya kamar su MTN, Glo, Airtel, Nine Mobile kuma muna yi wa waya leda don kare ta daga kodewa. A shagon Alhaji Musa Communication Center za ku iya samun alli, maka, file, envelope, photocopy, printing, typing, laminating, passport, cardboard paper. Bugu da ƙari muna sayar da memory card na waya kamar su 2 gig, 4 gig, 8 gig, 16 gig, 32 gig, saye ko sari akan farashi mai rahusa. Haka kuma a bangaren kayan ciye-ciye muna da gugguru, darbin malam, ruwan madara, cincin da dai sauransu. Alhaji Musa Communication Center na farin cikin sanar da kwastomominsa cewa a yanzu haka muna ba da hayar manyan kayan sauti kamar su speaker, amp, microphone da dai sauransu. Shagon Alhaji Musa Communication Center na nan akan titin Ahmad Wadi kusa da rumfar ɗan ningi mai nama a kofar kudu jama'ari. Don neman ƙarin bayani sai ka kira nambar waya kamar haka. 0800 6083833 ko kuma 0900 Alhaji Musa Communication Center komai da ruwanka sayan nagari mai da kuɗi gida sai kun zo. Kisari da ke zan zauna. Zakaran maza rukun hannuna.
Sharifu ɗan ƙaramin alarama, jariri a cikin sama waka ne wata rana a sama. Ni na zo da irin nasiha ta gun al'umma, idan an maka sharri ɗan uwa kar da karama. Wanda ya sha maɗaci yau gobe ka gan shi da zama, mai gona ta shirye shi ne zai girba da dama. Nazari mutum da nazari, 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 nazari. In ka ji ana yin zancen ka, ka kai a yau ne. In ka ɗan wancan masoyi wani maki ne, ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne. Ni da dan na gane sai na toshe kunne, kama ka toshe kunne bar hangen wane-wane. Abinda Allah ya so ka samu